na ɗabi'a wadda mutane a yanzu suka ɗauka suna ta yi na saba ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, har daga cikin waɗanda ake gani manyan mutane ne na duniya. Ba ina nihin manyan mutane na addini ba, domin manyan mutane na addini ba ka samun su suna saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, musamman manyan saɓuɓɓuka na Ubangiji. Wannan ɗabi'a ba komai ba ce ɗabi'a ta luwaɗi. Luwaɗin nan ya zama wani abu mai muni gama gari, ruwan dare a cikin al'umma. Ƙananan yara da matasa da manya, har daga cikin masu mulki. Wannan ɗabi'a shaiɗan yana ta ta al'umma game da aikata ta, kuma suna bin shaiɗan ne suna ƙyala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani mai tsanani a cikin aikata luwaɗi. Malaman musulunci na addini sun yi ijima'i kowane ɓangare cewa luwaɗi min akbaril kaba'ir, yana daga cikin manyan zunubai. Luwaɗi shine mafi girman alfasha daga aikata zina. Mu dubi muni na zina, amma a haka aka ce to luwaɗi ya fi girman muni, ya fi girman alfasha. Shine mafi girman alfasha, kuma shine mafi munin muni daga zina. Amma a haka musulmai daga ciki suke afka ma wannan ɗabi'a ta muni. Saboda me? Saboda rashin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ta'atuna zukurana min al'alamina. Aya ta gaba sai Allah ya ce watazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum adu. Allah ya ce ta'atuna zukurana, yanzu za ku rika jema mazaje, ma'ana jema mazaje, za ku rika zuwa wajen maza kuna yin luwaɗi da su, min al'alami na daga cikin talikai. Watazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, ku bar abin da Allah ya halitta maku cewar su ne za ku rika saduwa da su ta hanyar shari'a. Min azwajikum, daga cikin matanku. Sai Allah ya ce bal, wannan abin da kuke yi kuna jema maza da luwaɗi, sai Allah ya ce a'a, ba haka abin yake, bal antum adu, ku dai kurun ku masu ƙetare iyakoki ne. Duk mutumin da kaga yana ƙetare iyakokin Ubangiji da Allah ya shata mashi, to wannan shine mafi munin aikata laifi. Kuma in kana neman mara tsoron Allah, shine an ba mu labari wurare a cikin alkur'ani waɗanda suke aikata aikin luwaɗin nan a lokacin annabi Lutu. Allah ya saukar da azaba gare su, an masu juyin masa, yadda ake juya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce, manzo Allah ya ce iqtilul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe mai yin luwaɗi da wanda aka yi luwaɗin da shi. Ma damar wanda aka yi luwaɗin nan da shi ba ainihin abin gannan aka yi masa ba, abin gannan refin ɗinsa aka yi ba ta hanyar ƙarfi aka yi masa ba. To da wanda ya luɗin da wanda aka yi luɗin da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kashe su gaba ɗaya. Saboda munin aikin luwaɗi. Mu duba mu ga irin wannan ƙazanta ce mafi girman ƙazanta. Ba namiji ya je ya samu takashin namiji ya sanya zakarin shi a ciki. Kila matsafan shi sun aza shi akan haka cewar zai yi wani kuɗi, zai yi kaza, zai yi arziki. Arzikin nan ya aikata luwaɗin ba a gan shi ba. Kuma mu sani duk mutumin da ya mutu yana jema wannan aiki na alfasha, to Allah zai masa azaba mai tsanani. Ya ɓata rayuwar shi ta duniya, ya ɓata rayuwarsa a lahira. Zai zama abin kyama a duniya, ana nuna shi ɗan luwaɗi ne, ɗan kaza ne. Duk aikin da mutum yake yau da gobe za a san shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata, la'anallahu man amala qauma lutin. Allah ya nisanta dukkan wanda ya aikata aiki irin na
mutanen loto su ne waɗanda suka rika bin maza a kai, to Allah ya nisanta shi daga rahamar shi. Musulmin da yake tunanin shi musulmi ne, yana sallah da makamantan haka, yana loto, yana aikata luwaɗi, to Allah ya nisanta shi daga rahamar shi. Ya ku ’yan uwa musulmi, wannan ɗabi'un na saba ma Allah yana daga cikin abin da yake jawo mana masifu iri-iri. Yau gashi muna cikin masifa, mutum bai jin kunya ya ɗauki ƙaramin yaro ya te da shi ya ba sa kuɗi ya luwaɗi da shi. Ka ɓata ɗan mutane, ka saba ma Allah, ka shiga cikin wata ɗabi'a mummuna, hatta tarihinka ka ɓata shi. Ka mutu ana ce ma ɗan luwaɗi ne, iyalinka ana ganin su marasa mutunci, ka ɓata zuri'arka ba tare da haƙƙinsu ba. Saboda haka wannan ɗabi'a ta luwaɗi lalle mu ji